Assalamu alaikum guys, wannan ɗin da kuke gani oat ne. Shattu na san baki iya ba, da ki kalla saboda ki ma habibi da sahur. Ke ma ki zo ki kalla ki wa 'yan gidanku at least kannan ki ce yayi ta iya abubuwan 'yan gayu to in a pot sai ki zuba ruwa ya tafasa sai ki kawo oat ɗinki sai ki zuba ki jujjuya yana rike ciki in gaya muku da sahur ɗin nan abin ban mamaki masha Allah yanda kuka san me ku ci ku yi na in kika sa sai ki zo ki kashe wuta sai ki kawo marfin tukunyanki sai ki rufe ki bar shi for like 3 to 5 minutes yayi haka kin gani sai ki kawo bowl inda zaki sha sai ki zo ki juye a ciki sai ki kawo madaranki ko Greek yogurt ko madarar ruwa ko evaporated milk duk wanda kike so zaki iya sa sai na kawo shayi ina sai na zuba na kawo strawberry na saka sai na kawo banana shi ma na sa sai na kawo sugar syrup sai na yaryada wani ya ce wayyo Allah na wai daman strawberry nan da kake ganin shi abincin yan gayu daman tsami ne da shi na ce to ni dai na bai da tsami ya kuka gan shi habibi zai so wannan abin da suhur bye